in zan tuna lura da Zainab shine manufa na a rayuwa. Za mu koya miki yanda ya kamata har ki ce da mu kin gode. Na yanke shawarin zan'arar da wannan matan. Ba za ki bi umurni na ba. Daga mi ita daga nan. Idan ta mutu ma haka Allah ya so. Ki shirya kamar mace ta gari. Ina zuwa juma'a da dare. Hakan ya tabbatar da cewa aikin mu mata ba kuka kawai ne da kula da gida idan mazan ba su wannan. Ya matarka. Ta fita nema kamar kullum. Muna iya bin hanyar zaman shahidai. Aisha! Bari mu gaisa mu tafi mana. Za mu je duk wurin da so mu je yanzu. Hukuma yadda muke da ba za mu iya ba babu ma wanda zai iya.